Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai saurare barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin nan namu. A yau za ku ji mu da jarumai guda biyu, wato Auta MG Boy tare da Hamisu Breaker. A yau za mu sakar muku wata waƙa tasu guda biyu ta jarumi Auta MG Boy tare da Hamisu Breaker. Sai ku tantance mana wane ne ya fi iya wani waƙar soyayya tsakanin Hamisu Breaker tare da Auta MG Boy. To kafin mu kunna muku waɗannan waƙoƙi, dan Allah idan wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel din, ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Ta ga waƙa ta farko ita ce ta Auta MG Boy. Soyayyar ki ba na jindani na abi hanya dodar shin ina zaniya kace wance na san za ki ma fahimta ni me kike so ki faɗa za na kawo ni duniyar da nake san ki za ya zauta ni tausayin ki nake so kawai ki kama ni dan da dai san ki zuciya yi min rauni ko da a soyayya ta ki za a kulle ni ba za na bar ki ba mun zamba yan. Waka ta biyu ita ce waka ta Hamisu Breaker. Ga ta nan a yanzu za mu sakar muku ita. Kafin mu sakar muku ita, dan Allah idan wannan ne farkon zuwa ka, kada ka bata ka danna mana like idan bidiyon ya burge ka, idan da dama kai mana share. To waka ta biyu ita ce waka ta Hamisu Breaker. Kafin mu sake ta dan Allah ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode, mun gode. Dan Allah ki kula ni, dan na gaza ki azani. Soyayya kama ya da wani yayi bin rauni. Inda kin na duba ni zakir baki yo sayani. Ki dai zan wacina ni, mai kyawu na kamar ni. Tunda na ce ki nake so ki ba ce min kina so na. To ai kin sai na so, kuma ina so. Duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon shirin namu na gaba. Kada ku manta Real Street Freedom TV ta ku ce. Idan ba ku manta ba dan Allah ku daure ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.